mu gaya wa kanmu gaskiya, sai ka ji mutane suna ta cewa an yi update na Infinix Note 40 mai 5G zuwa version 15. Bari mu gani to. Ga dai nan shine cikin wayata, gashi nan mutane don su shaida, gashi device name Infinix Note 40 5G ga kanta nan 512, ga na RAM ga nan version ɗinta 14, ga RAM 12 plus 12. Yawa bari mu je kuma inda tsadai. Yawa update. Yawa ga inda tsadan nan, ga nan system navigation, ga system update, ga nan online update. Sai bari mu shiga mu check. Gashi dai to idan kuka duba za ku gani, Android version 14, Android security update February 5 February 2025, latest successfully check off a ƙarfe 7 na yau ɗinnan da minti 12. Ku duba mun agogon nan, za ku ga daga can sama ƙarfe 7 da minti 12. Yawa kenan wannan duk labari ne. To in kuma akwai wanda